mai saurari, wannan ita ce Lale Barhawa. Lale Jamama Barhawa Yasi. Yasin kinde kaula a ciki ta ne Allah kai Shehu Abdullah mahaifin Shehu Yasi. Aman togo gausulla mi tori jombi rao jalla mo achambi inyasi. Dali jopa ma barhama inyasi. Ya wende yejisi den sayyedin nasi kadati musangawsi barhama maykosi. Dali jopa ma barhama inyasi. Ya Allah wadate raga amintace hukutar sitirtace huwa sayyadun nasi. Dali jamba ma barhamai yasi. Har ahalisa sanya su sahabai kasa harsu duwain da ke kinsu ya safi kudusi. Dali jamba ma barhamai yasi. Auliya uma har gaishe kuku shaida ina sanku ya masu ikhlasi. Dali jamba ma barhamai yasi. Na gaida babban ku wato mashayar ku Sheikh Tijani mai hanku Abul Abbasi. Dali jamba ma barhamai yasi. Sai Shehu Barhama sa'ada ga al'umma Shehu zan yi ma khidma ka yarda in yasi. Dali jamba ma barhamai yasi. Na gaida shehina wato marabbina Sheikh Harazimi maulana sannu ka mai gausi. Dali jamba ma barhamai yasi. Wallahi barhama yau ka zamo nema kace rahama kunjin wal insi. Dali jamba ma barhamai yasi. Ka zo da alkhairi ma'adin alkhairi ya khatimal sirri lil jinn wal insi. Dali jamba ma barhamai yasi. Da zuwanka barhama jirgi ya hausawa zafi ya zamni ba wuta ta zama AC. Dali jamba ma barhamai yasi. Likita yana fida ciki ya fidoda duniya ta dadada da zuwan ka in yasi. Dali jamba ma barhamai yasi. Sai da ka zo barhama fitri ya billoma yau ga hansan ita ma makil cikin nasi. Dali jamba ma barhamai yasi. Shehu har da kwamfuta da irin bajintarta sai da ka zo aka kage ta maulanmu yasi. Dali jamba ma barhamai yasi. Ga wuta ta lantarki mai abu mamaki an samu ta cikin tafki da zuwan kan in yasi. Dali jamba ma barhamai yasi. Cikin wanga zamani yaro dan kankani ya haidace Qur'ani albarkacin gausi. Dali jamba ma barhamai yasi. Wane ni in kirgo su bai